Talatu, yana kamar rashin lafiya. Kawata ke nike tsayuwan jira a nan gurin da ke nike so. To me nayi kuma? Ido na idan mai sake ba mai sarewa ba ko algaita ne shi sai an yi ta kakari a cikin garin. Me ya miki? Duk baki san me yake faruwa a cikin garin nan ba baki san me ke kara da gari ba akan shi. To idan baki sani ba sai ki zo ki. Abin da yake yi kenan a cikin garin nan. A cikin garin nan yanzu kowa Satan kaji, satan agwagin ma bai bari ba. bai bari ba. Ha ba. Shi ya sa mana in na bulayi sai in ga ana kan wani irin kallo. To shine dalili. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ai shamda ni sallama ne faru ne. Lafiya yanzu na fara rabu da ku lafiya. Muna Lafiya wasan. ce ta kawo haka ta kama tsaye. To me ya faru? To da abin da kake yi ba wanda bai ji ba. Me ne yi? Ba mai Kai ne sarewa. satan agwagi. Kai ne satan kajin mutane. Ko ina na bana mun kallon banza. Ki daina kuka fa. Ki daina kuka in dai mai sarewa ne ba zai canza ba. A to ni Allah ya taimake ni. Allah ya taimake ni tunda ni ba taba kama tsoho na ko tsohuwa ta yi sata a gidan mutuwa ba. Tsohon ki fa yake nufi.